دول الفرنسي لو اتعجم على اي حاجه انا هيجي. السلام عليكم. ده هلا انا نيم كده مثل حقوري مين ده الله نادوني اتمه كاتره من حقورانا غبا ده حقورانا اتيره من نادو اتيره سو اسوي هم وسو سين دانوني ولا هنا بقى ابن بيت باي بيت. السلام عليكم بك فدا لك الكلام اهو مننا ابن زي ما ابن كتشيره هما نكو. السلام عليكم. وعليكم السلام. نين ده جدام metir hakuri nan ne na gode a cire mun hakurana a zuba mun sababbi saboda wannan sun dame ni an gama yawa wannan shine wannan daƙiƙin aftan wanda baya daukar komai ana ta gaya mai Odaga. Daga. Yau abba. Banda. Ya jarumin nan nake yake halin da mutane ne. Wannan jarumin na da ina gogar da shi. Na saka shi a finafinai guda uku kuma yanzu ma ina so in saka shi a dan jarida. In bai wasa ba wallahi ba zan saka shi. Kana nufin memorin sa ja ne kiran? Memorin sa yayi ja. Da blue ne. Da iya gajewa. Da right ne ya koma ja kiran. Ya ga alamu ya daina aiki kiran. Da haka mata a mai ayi swapping din shi. Eh akwai ina so in saka shi a wani film dole sai na yi swapping din sa. Kai annan bayan an da ke ka da ku. Okay. I don't know.